ban mutuwa sai an gama zaɓe insha Allah ta'ala. Wannan siyasar da ni za a yanta bi iznillahi. Kaji don ma na ja da baya ba ha hoto ni na takarar shugaban ƙasa ba. In bancin da ni kyale da yanzu ba da ni ana karawa ba. Duk waɗanda da na hito aka iya karawa da ni yau in na fito to don na jaye ma ina iya hitowa ma ina iya cewa na fasa yanzu na fito ko an makara. Dan Najeriya nake wanga banda wani abu da ya disqualifying dina ga takarar. To yau a ce ban yi takara ba kuma ko goyon baya ban da halin yi. Ha wannan irin kunci wai ya samu cikin wannan kunci. Ko goyon baya kuma ban da halin nura ga wanda ga goyon baya. Don ku sha kurumin ku za mu yi siyasa. Amen. To mu tafi. Kaji duk wanda bai kyautata mana ba sai wanda ya bata mana da sai mun bata nashi. Bello da yana kun san is uncompromising. Kaji to mu tafi.